Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shirin namu. Sabon shirin namu wanda zai nuna muku yadda magidanci zai iya kaiwa minti 30 zuwa awa ɗaya a kan matarsa ba tare da ya sauko ba. Ma'ana zai daɗe yana cin gindi ba tare da ya sauko ba. Kuma muna ba masu sauraron mu shawara cewa wannan haɗi na masu aure ne kawai, ba mu yarda mara aure ya amfani da shi ba, domin kuwa muddin hakan ta samu akwai matsala. Idan ka sake baka da aure kai amfani da wannan tsari, za ka samu matsala domin ta hanyar cewa za ka ji sha'awar ta taso maka kuma babu inda za ka je, wanda hakan zai iya jefa ka cikin wani yanayi. Kada ku manta masu sauraro ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda za a yi wannan haɗi. Da farko dai za mu so shi magidancin da wannan abu yake so yake damunsa na rashin daɗewa a kan gado lokacin kusantar iyali, ya samo ƙwai. Ma'ana ɗanyen ƙwai. Idan ya fasa wannan ƙwan ya ɗauki ƙwanduwarsa, ma'ana wannan yalan na cikin ƙwai, sai ya samu wani kofi ko wani mazubi ya saka. Idan ya saka shi sai ya je ya samu Coca-Cola, ma'ana baƙin lemon nan da ake siyarwa mai ɗauke da nicotine da sauransu. Idan ka saka wannan Coca-Cola ka samu cokalinka babba, sai ka auna kamar ciki 3 zuwa 4, ka zuba ka haɗa ta da wannan ƙwanduwar ƙwan. Bayan ka zuba ta a cikin kofi tare da ƙwai, sai ka samo zumanka ka yi cokali 4. Idan ka zuba zuman nan cokali 4 sai ka samu ka kaɗa shi kai mixing ɗinsa, kana girgiza shi har sai ya haɗe. Bayan ya haɗe, abu na gaba da za ka yi shi ne ka ɗaga bakinka ka shanye shi. Idan ka shanye shi ka bari ba, amma ina ba da shawara kada ka yi wannan haɗi har sai ka samu ka ci abinci ka cika cikinka, domin shi ne mahaɗi. Na gaya maka idan ka kusanci iyalinka a wannan lokaci, na tabbatar maka sai ka yi daga kan minti 30 zuwa awa ɗaya kana yin aiki, wanda wannan shi ne yake ƙara danƙon zumuncin aure. Muna masu godiya bisa haɗin kan da kuke bamu. Ku biyo mu a cikin wani sabon shiri namu da zai zo muku nan gaba. Amma kafin nan muna ƙara neman alfarma a gurinku da ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora.